yanzu dokokinmu da su iya taimakon laifi? To ai abin zai baku mamaki, wannan ta'addanci na bandits ba da ake yi a northwest nan, Sokoto, Zamfara, ina ne, ku dubi yadda abun nan ya daga hankalin kasar nan. Wai sai yanzu ne ake tunanin za a yi doka yan ta'adda ne? Wai ana neman a yi fassara wai yan ta'adda ne? Yanzu kasar da bata tanadi waɗannan yan ta'adda ko ba yan ta'adda ba ta shirya ma mayakan ta ta'addanci? Ko ba ku ji labarun ba ne? An zo ana tattaunawa ne tukunna, za a sa su a cikin 'yan ta'adda ko ba da a sa su ba. Mutanen da za su ɗauki mashuna da bindigogi su je su tada gari, su kashe gari gaba ɗaya, mai nisan kwana ya gudu. Wai amma har a wannan lokacin wai dokan tukunna ba a ma sa su 'yan ta'adda ne ko ba 'yan ta'adda ba. Wai daga baya ne kotu tukunna za ta yi hukunci wai 'yan ta'adda ne. Yanzu waɗannan dokokin za su taimaki 'yan ƙasa? Ka kashe wani a bainar jama'a, ka kashe wani a bainar jama'a a shekara 10 ana shari'a. Saboda ka dokokin su kansu matsala ne, su kansu dokokin matsala ne, dokokin matsala ne. In ka ɗauka wai akwai wani laifi da yanzu mai laifin don an kama shi za a je a hukunta shi, duk kana ɓata lokacin ka. Yawa haka da a samu lauya ya je ya nuke ya ta wani tambayoyi, wai lokacin da ya kisan tsakaninka da shi ya kai daga nan zuwa ina, kana kallonsa da kyau. To amma ba ku sani wannan damar ma doka ce fa ta bashi, doka ce ta bashi. Idan da dokar ta yadda in an samu ƙwararrun shaidu tabbatattu kuma aka samu tabbataccen dalili da ganganci yayi a kashe shi, da za a samu wannan damar? Saboda haka mu gyara, in mun gyara idon mu ya bude to kuma sai a nuna mana hanyar da za mu bi. Wannan ita ce gaskiyar magana. Allah ya sa mu dace.